To yau kuma sabuwar budurwa ne na je anguwar su Hira. Isa na ke da wuya na tsaya a kofar gidansu. Na duba gefe sai na hango wani yaro zai je aika. Na kwala masa kira, bayan ya zo na ce shiga gidan nan ka ce ana sallama da Rashida. Ya shiga ciki, bayan wasu 'yan mintuna kaɗan ya fito. Ya ce min an ce tana zuwa. Na ce na gode, na ɗauki tukuici na bashi. Ya tafi da gudu yana tsalle. Jim kaɗan sai ga ta fito. Muka gaisa, ta yi farin ciki da zuwa na. Kana nima na ji daɗi yadda na same ta cikin farin ciki da walwala. Gashi ta ci kwalliya. Muka fara hirar rayuwa. Tana dariya ina dariya. Lokaci ɗaya sai na ga ta canja. Ta kafar da idanu. Idan na mata magana ba za ta kula ni ba. Sai ta dawo kuma yadda take. Sai na tambaye ta, Rashida me ke faruwa ne? Sai ta dawo yadda take kuma. Sai mu yi kaman za mu fara hira. Sai kuma idan ta sake kafewa. Sai na yi magana ba za ta kula ni ba. Abin ya fara bani tsoro. Me zan gani muna cikin wannan hali? Kafin na ankara ta wabce wayana mai kiran iPhone. Ta maka da ƙasa ta tarwatse. Hankali na ya tashi. Na ce Rashida lafiya kuwa? Ai ba ta yi wata ba. Cacci kwalar rigana ta yaga daga sama har ƙasa. A daidai lokacin na ji buɗe ƙofa sai ga mahaifinta ya fito. Inna lillahi, Rashida ciwon ta ne ya tashi. Ya kwala kanwar ta kira ta fito da sauri ta shiga da ita gida. Ni ko ina tsaye baki a buɗe, wayata an tarwatsa ga kuma rigata a yage. Sai mahaifinta ya ce min, yaro kai haƙuri, tana da ciwon makarai ne. A yanzu haka batun da nake ma, ko rigan da zan sa an fita kasuwa banda. Duk ta yi yaga. To amma mun yi magana da wani mai magani, ya ce idan ta yi aure za ta daina wannan abu. Saboda haka ka turo iyayenka ko da zuwa gobe a sa muku rana a ɗaura muku aure. Ya juya ya shiga gida ya bar ni a nan tsaye baki a buɗe. To shin masoyana me kuke tunani? In zo ne a ɗaura auren nan da ni ko kuma in haƙura ko kuma in tada daru na ɓarnan da aka yi mu?